yau muna 30 ga watan uku shekara 2023 miladiya, amma inji malaman tarihi, saboda haka zamu karanta tambayoyi na tafsirin Ramadan wanda muka yi kashi na 8, wato darasi na 8 kenan. To mi tambayoyin suke cewa? Mai tambaya na farko yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, malam da fatan insha Allah lafiya. Yace da Allah malam, ina son a ja hankalin mutane musamman maza wa'anda ke tsanar matansu a lokacin da suka ga matan sun yi wato sun zanna tare da su tsawon lokaci. To wannan duka za a ja hankali gabaki daya ta ko ina, da dama irin mararin dama da ake yi na kafin a yi aure, mun shayin wannan karatun cewa bai zama iri daya da bayan an yi aure. Akwai zama na gaskiya, ka san a daidai lokacin da kake hira da budurwa kafin ka aure ta, wannan daban ya, wannan zaman ya sha daban. Bayan ka aure ta shi ma wannan zaman ya sha daban. Bayan kun yi gwagwarmaya kun zama daya shi ma wannan zaman ya sha daban. Shi yasa Allah yake so a hada abu uku kafin a yi aure. Wannan guda uku sune zai tafiyar da rayuwarku har zuwa tsuhanku. Dama zaman ai gabaki daya, inda zaka zanna da dan adam sai ka mashi kuskure sai yayi maka. Sai Allah ya ce wa minayatihi an khalaqa lakum, wa minayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahama inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkaru. Kaji gidan kuri kenan. Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, an khalaqa lakum, ya halitta muku mata, min anfusikum, daga jinsin kawunan ku, yanda kuke ɗan adam sai aka yi matan ku suma ɗan adam ne, shine wato khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Sai Allah ce litaskunu ilaiha, dan ku natsu da waɗannan matan da za ku aura. Waja'ala bainakum mawaddatan, sai Allah ya sanya muku kauna a tsakanin ku. Wa rahma, kuma Allah ya sanya muku jin kai. Wato abubuwa ne guda uku, asaknu wal mawaddatu war rahmatu. Wato asaknu shine natsuwa, kaji ka natsu da wannan mate, ka yadda da ita, ka san ba za ta taba cin amanar ka ba, baka shakkunta kan dukiyarka, baka shakkunta kan duk wani abu da za ka kawo cikin gidan, kuma baka shakkunta kan ta dauke amanar kanta ta kai ma wani namiji ba kai ba. Shine ma'ana asaknu din nan, ya zama ka natsu da ita ne, ka yadda da ita, baka shakku komai a kanta. Daya kenan. To akwai bukatar ya zamto mu'amalolinta da yanayin kahin ku yi aure, mu'amalar da kuka yi da ita, da kuma irin gidan da ta hito, ya zama ka natsu da wannan abun, baka taba riyo za ta ci amanar ka ba, bangaren dukiyarka ko bangaren ita kanta ta bada amanar kanta wani wuri. Wannan ginshiki na daya kenan. Sai almawadda, ya zama kuma akwai soyayya tsakanin kai da ita. Tabbas kaji a mu'amala aure kana son ta, kana kaunar ta, kana sha'awa ta zama matarka. Ina fata an gane. Shi ma wannan abun zaman kanshi yake, sai ya zama akwai shi ake yin aure. Saboda haka kar ka taba yadda da aure a kawai a ci gaba da ce maka to ai wannan ƴar uwa ce kaza, ka sai kaji kana son ta tukunna, ko ƴar uwa ce ta haddace Qur'ani ta ma rubuta shi, ka yadda tukun kana sha'awata a bangaren aure, sannan auren yayi lasting. Zaccen ƴan uwace daban, zaccen ta haddace Qur'ani daban. Ya zama kai a ra'ayinka na matsayinka na ɗan namiji, wannan mace kana sha'awata, sannan ka bari a yi auren. Biyu kenan. Sai arrahama, ya zama kuma akwai tausayi tsakaninka da ita, kana jin yar irin ƙaunar da kake mata, ko da duk wani abu na sha'awa na jikinta wanda ke burge ɗa namiji, wannan abun gaba yake ko baya, ko ba shi, to kana ƙaunarta, ba za ka taɓa juya mata baya ba, dalilin ƙuruciyarta ta tafi. Waɗannan abubuwan guda uku su ne ginshiƙin aure. Kowane ɗaya in aka rasa shi, to wannan auren ba zai yi lasting ba. Na ɗaya, ya zama baka natsu da matan nan ba. Shin kana da wani wuri da ya ce gidanka inda zaka kawo amana abunka, ka aje kuɗi ko duk wani abu naka da kake so ka adana, akwai inda ya wuce gidanka?
to sai zama matarka kana zarginta da dukiyarka saboda haka ina ne zaka kai abunka ka natsu kenan baka da shi to sai zama kana tsoronta a bangaren amanar kanta saboda haka ya zakai ka natsu da za ta je wani wuri ko kuma kai din zaka je wani wuri kai kwanaki kaga babu natsuwa a ciki to sannan sai mu dauki wancan almawadda shine sha'awa idan ya zamto babu kyakkyawar sha'awa tsakanin kai da ita ya za ku yi ka ɗebe ba juna kewa har ya zamto baka ganin wata wani wuri ta burge ka dole sai in wannan tana cire ma kewa zai sa ka daina ka hange hange wani wuri sannan idan babu arrahamatu shine jin kai duk inda wani budurci na ta yi riga ya tafi to daga nan kuma ka riga ka buge ka sheke ka tankade ka biyo ta masu suka ka sussuke ka yi bakace saboda haka yanzu abin da kake yi kuma harare kake yi kaga kuma ina zaka kuma duba ka maki wannan ka buge ta ka sheke wata kake hangowa to idan ka samu waɗannan abubuwan guda uku anan ne ake samun matsale tayyu in ya zama kai aure na sha'awa daidai lokacin kai dan ina da aure ne kawai aure kake sha'awa akwai wani abu da ya gani ya burge ka lokacin kai auren to wannan abun da ya tahi to kuma sai ta jina burge ka saboda dama wannan sha'awar ta daidai lokacin ta cika zaman ta kyamace a wannan lokacin a daidai wannan lokacin wannan sha'awa ita ta jaka babu wancan arrahamatu din to daga inda wannan abubuwan suka tafi to shikenan kuma duk maganar da tayi tsawa ce da magana kirki da maganar da tai ta matsala da wanda ba ta matsala duk abin da ta wadi dai kai fadan ki dalla ni ban san wannan da Allah dauke shi da Allah magana arziki ma shi ba zai zo a zanna ai magana arziki ta mutunci da shi ba ya zanna shi da matar shi su yi hira babu wannan kalma da tai magana zai ci dalla ni ban san irin wannan da Allah to ai abinda ya burge shin ba shi saboda haka yanzu zama ne na hakuri na a rike mai yaya kawai a rika zuka mai tuwo ana rike mai yaya shikenan kuma tunda tashar shi kenan ta sabke lodi nan ne tashar da yake sabke lodi tunda Allah bai sa an yi wata sabuwar tasha ba gaba mai tambaya na gaba yace malam ya halatta mutun ya sallah da alwallabi to na farko abinda aka fi so shine kowace sallah in zakai sai kai alwalla to idan ya zamto sallah ce kai baka yanke ibadar da kake yi ba sai wata sallah ta cin mata misali bari ma misali ka gane sai zamto ka zo kai sallar magriba sai zamto kana nan masallacin karatun qur'ani kake yi ko taqara ko tilawa ko nazari na fassara ko tasbihi ko takbiri ko tahmidi ko duk wani abu na ibada kana nan sai aka sake kiran sallar isha'i zaka iya yin sallah domin baka yanke ibadai ba ibada kake ci gaba da yi baka shiga wata hudai ba amma idan ya zanto da kai alwallai kai sallah kuma sai ka je ka ci gaba da hada-hadarka a wannan hada-hadar kuma sai aka saki kiran sallah to wannan kuma sai ka ƙara yin wata alwallah saboda iza din nan dalabiya ce ya ayyuhallazina amanu iza qumtum ila salati fagsilu wujuhakum idan kun tashi zuwa ga sallah to ku yi alwallah shine sai aka gaya ma tsarin yadda alwallai take shi yasa an fi son idan kai alwallah kuma direct ka tai masallaci kada ya zamto sai ka diba kaga cewa to karfe 1 da rabi ake yin sallah to da kaga 12 tayi sai ka yi alwalla sai ka tafi shago kazan na ka ci gaba da hada-hada ka kace ai da alwallata can sai da 1 da rabi tayi sai aka kira sallah kawai shikenan ka tashi ka tai masallaci to baka yi amfani da aya ba dan aya sha tai iza qumtum ila salati in kun tashi za ku yi sallah to ku yi alwalla to kai ba tashi kai zaka sallah ba ta kasuwa zaka biya tukun ina fata an gane saboda haka abinda aka fi so kowace sallah kai alwalla amma idan ana ci gaba da ibada ne ba yankewa aka yi ba dan an jona kuma babu wani laifi ina fata an gane to yaya mai tambaya na gaba yace malam mutane ne mahaifin su ya rasu to kuma bayan ya rasu nan har aka samu shekara guda ba a raba gado ba kuma babu wani karamin yaro a cikin su har ma ta kai wasu suna gunaguni akan ba a raba gadon ba to me ye matsayin su to na farko babban abin da ake nema ga mutum idan aka yi rasuwa sai in akwai wani wanda aka bari a ciki
sai aka ce to ya kamata a bari a haihi wannan sannan a raba gado to tunda kaga dama ba jiran zaman nan kuke ba dama kun matsu ne ya mutu sai a saurara sai a haihi wannan yaro idan aka haife shi sai a zo a lissafa ta yiwu ku ce ai yanzu an yi sikanin zamani ne amma yi sikanin an diba an ga namiji ne to ai baka da tabbacin za a haife shi lafiya ba za a haife shi wannan Allah shi ya barwa kanshi sani saboda haka idan aka yi hakuri aka haife shi aka raba gado wannan daidai ne idan kuma aka ce to eh zamani ne yanzu dan haka a raba gado a misali a ce ciki ne maki akwai ba a da tabbacin namiji ne ko mace sai aka ce to a raba gado an yi sakanin an ga kaza ne wannan shi ma a tsarin musulunci ba ku yi laifi ba domin kun ware ma wannan haƙi haƙin shi to abin da yafi dacewa kuma shine a yi hakuri a haihu tunda ba jira kuke yi ba to amma matukar babu irin wannan to ba daidai bane kuma a yi jinkirin raba gado saboda dukiyar nan da aka bari tayi wasu suna amfana da wannan dukiye kuma kayan gado ne suke ci akwai waɗanda sai a nada babban wa na gida sai a ce to kowa yana nan a matsayin maraya amma yanzu wani shine madadin baba shi zai zanna kan dukiye a ci gaba da kula da wannan dukiye ai ta tafiyar da ita ba a raba gado ba wannan kuskure ne ai dukiya tanqusu wa tazid tana raguwa tana karuwa to sai ka zo ka kammala kayan baba sai ka ci gaba da juya su a matsayin cewa zaka rika kula da yara shin a daidai sadda ya mutu dukiyar nan tana da adadi adadin ta kaza ne a tsarin Allah kuma kowa gadon shi kaza ne to a hannunka kai kadai sai ta narke kana nihin ta wace ta narke a ka'idar addinin musulunci wancan shi ba ruwan shi kai ka juya dukiya ina fata an gane saboda haka a duk lokacin da aka yi rasuwa abin da yafi natsuwa shine a raba gado me yasa Allah ya ce idan akwai yara kanana to ka san su a dauka a ba waɗanda za su lura masu idan sun girma sun isa aure su ma a dauki dukiye a ba su haka qur'ani yace wabtalul yatami wabtalul yatami hatta idza balagun nikaha فإن آنتم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا kaga kenan wannan aya tana nuna maka raba gado ba sai yara sun girma sun yi wayo bane suna kananan za a raba ga kasan su amma ba za a damka musu ba sai a damka ma wanda zai lura da dukiye shi ma idan kai mawadaci ne wa man kana ganiyan falyastafi idan mutum mawadaci ne Allah ya ce ya kame kar ma ya ce wannan dukiye wai zai juye wani abu ciki ya cire ya taimaki waɗannan marayu a'a idan yana da hali ma kawai ciyar da su da shayar da su yayi kokari ya masa da dukiye shi man kana faqiran falyakul bil ma'ruf sannan idan mutum mabukaci ne kuma to ya san yanda ya dora dukiye kan wata sana'ar da aka san ba mai raurawa bace ina fata an gane ka san akwai sana'ar da akwai riski cikin ta to irin wannan sana'a mai riski ba a yadda a yi da dukiyar maraya ba misali ka loda tumatiri ka tai Lagos da kayan maraya wannan ba a yi amma ana iya diba hegi a diba wani wuri kamar wurin da aka ga yanzu yake tasowa ga heguna nan da sauki a saya saboda yara ne kanana suna girma wannan wurin na yin daraja ina fata an gane za a iya sayan gida a sa ɗan haya wannan gidan yana nan ina fata an gane saboda haka kenan ba daidai bane mutum ya rasu ai jinkirin raba gado ai ta hidin mu kuma da dukiya to amine ne sai mai tambaya na gaba yace malam ya halatta mutum mai aure ya ce neman kuɗi har ya kai matsawon shekara guda ko sama da haka bai dawo ba to wannan gaskiya yana daga cikin kurakurai da ake yi akwai mutane da Allah ya aje wani yanki wanda a natsu akwai mutane da Allah ya aje wasu yankuna waɗanda mazajen su sukan tafi ne nesa su tafi neman kuɗi su dade can suna neman kuɗi wasu su yi shekara ɗaya har ana samun waɗanda suke yin shekara biyu akwai wanda ma zaka ji yayi maka tambaya ya ce to shin ya halatta mutum ya tafi ya shekara ɗaya ko ya shekara biyu ya bar iyalin shi
to Allah ya gaya mana adadi wanda mace shine gejin hakurinta ga wanda take iya yin wannan adadin ma للذين يولون من نسائهم للذين يولون من نسائهم تربص أربعة أشهر الله يقول للذين يولون من نسائهم كودا إلائي متين يتاشي واتو إلائي شيني مچتي ما ونمو مونان ليفي واند ليفي نمبا إلو واند أكي ياهي واباني رنك يا باتش دنگا ندى ليفي تو دليل مبساطة دكي سيكيني يوهورا تا كاورا شيما تورن كونشيا sai Allah ya ce to gejin abin da zaka iya yi komin laihin da tai wata hudu ne ina fata an gane fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim idan kun yi niyyar dawowa to daga kakku yadda ku wuce wata hudun nan ku dawo ku ci gaba da mu'amala aure da su wa in azamu talaqa in kuma kuka akai wannan wata hudun kaji zuciyarka ma ƙara tafasa take baka iya yafewa kaga saki ya dace ayi to in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim idan saki ne to daga gejin wata hudun nan to ayi sakin karka yadda baka dawo wurin ta ba kuma ka wuce wannan wata hudun daga wata hudu Allah ya baka deadline ne ko dai ka hakura ka dawo ku ci gaba da zama da ita ko kuma kawai ka rabu da ita ta je ta aure wani kenan kaga horo ma Allah ya nuna mana cewa abinda take iya yi watan nan hudu ne ina fata an gane shi yasa daidai da wanda mijinta ya rasu cewa akai ta yi wata hudu da kwana goma idan kaga ta wuce wata hudu da kwana goma to wani abu ne ya faru irin ko tana da ciki kila an rasu an bata da ciki wata daya ko wata biyu ina fata an gane karatu to saboda haka lalle duk mutumin da yake tafiya wani wuri neman kudi sai ya gano wannan abun yakan dade in ya tafi kila zai iya yin shekara to shawara da nake baka shine in zakai tafiya ka tafi tare da iyalinka yadda kai kutsa kutsa ka samu hanya tafiya koda visa ce ta tahiya wata kasa yi kutsa kutsa ka tafi tare da matarka saboda na farko shedan barar goma ne ka bar da kai sai ita kokarin da zaka yi sai dai ka rika cewa ai wallahi bani da matsala gidana domin nikan aiko buhun shinkafa buhun taliya buhun masara wane ne komi kai kana ganin ka aiko komi to akwai abin da bai aikowa mahukaci zuwa da kai yafi sako akwai abin da ba inda zaka bada sakon shi ba inda zaka bada aikin shi ba a taron su ba ba a turowa ta account saboda haka illa ce ba karami ba karama ba idan kai wasa kuma a bakka da suna wannan shine gaskiyar magana dan haka wannan abun akwai wadanda sun tsinci kansu a cikin wannan halin ba yadda suka iya haka suke wasu ma wata kasa suke tafiya su bar iyalansu su yi tsawon shekaru saboda haka su yi kokari na hanyoyin da za su bi su rika tafiya da matan su shi yafi sauki idan kuma ba za ka iya tafiya da matarka ba to ka rika wato rusa lissafin naka idan ka tafi kai wata uku ko kai wata biyu sai ka dawo wato akwai dawowa ta rusa lissafi alal misali sai ka tafi kai wata biyu sai ka dawo kai kwana uku sai ka koma idan ka koma kai wata daya duk juyin juyi hali ba za a tambaya a ce yau shekata yau a ce yau tanka hudu wannan kwana uku da ka dawo sun rusa da sai sai da ce yau duka kwanan shi biyar da tayya ka gane ne zan koma ka gane ba idan ka tafi can kai wata uku da ka dawo in ka ko kwana uku kai ka tafi to bayan sati ɗaya in aka tambaye aka ce wai wani fasai a ce ai kwana ne ya tafi duka bai wuce sati ɗaya da tafiya ba to wannan dawowar da kai ka rushe wannan lissafin ina fata an gane to wannan dawowar in dai kakan dawo a wannan dan tsakanin to duk wasu matsaloli da ke akwai cikin gidan zaka iya magance su a cikin kwana uku sai ka koma ko ba za su magantu ba a kwana uku gaba tambaya ta gaba yace malam mutun ne da matar shi amma kuma baya kula ta bangaren mu'amala kuma baya kiranta ta waya kuma koda abinci zai bata na haƙin ta wanda aka dora mai wajibi ya siyar da ita sai ta yi magiya da ƙarya bata to me matsayin zaman su wannan abun na gaya muku abinda aka ansa tambayar dazu ne cikin ukun nan ne aka rasa daya as-sakinu da almawaddatu
ar-rahmatu wadannan abubuwan guda uku ai akwai wanda bai da adalci tsakanin shi da matar duk da ya riga ya dade tare da ita daga waya in an yi auren zaka gane in ba ai ba za ka gane da kaga mutum yana kashe murya yana soki kai da cewa wallahi tallahi yanzu haka ba ga wannan zan to ba ai auren ba lokacin yana nema ne amma da an bugo in an yi auren zaka je na cewa in an haihu ma zaka gane in ka je na cewa akai ne da Allah to har ta haihu billahi lazi nike ga ma wannan magana da ka je daga cewa akai ne ya kashe wurin rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma al-abrar al-fatiha Allah kai kuwa gidan shi lafiya